Wani mutum ne ya fi muhimmanci a rayuwarka? Wani malamin psychology ne wanda yake koyar da sanin halayyar ɗan adam a babban makaranta. Wata rana ya shiga cikin aji sai ya ce ma ɗalibansa, yau za mu yi wata wasa. Suka ce, wasa malam? Ya ce, ya ce a cikinku wa zai fito gaban allo don a fara da shi. Nan take wata ɗaliba mai suna Salma ta fito. Malam ya tambaye ta game da rayuwarta. Ta ce masa iyayenta duk suna nan da ransu kuma ta yi aure ta haifi ɗa guda. Sai ya ce ta ɗauki alli ta rubuta sunayen mutane 30 masu muhimmanci a rayuwarta. A cikin nishaɗi, Salma ta rubuta iyayenta da danginta, sannan ƙawayenta da wasu cikin abokan karatu har ma da maƙwabta. Daga nan sai malam ya ce ta goge 3 waɗanda ba su da muhimmanci sosai a wajenta. Salma ta goge sunayen 3 daga cikin abokan karatu. Duk aji aka sa ido ana kallo, ana nishaɗi da dariya. Malam ya sake cewa ta ƙara goge wasu 5 marasa muhimmanci, sai ta goge wasu maƙwabta. Malam ya sake dawowa ya ce ta goge wasu a hankali sai da ya rage saura sunaye 4 kacal daga cikin 30 ɗin da ta fara rubutawa. Waɗannan sunaye kuwa su ne babanta da babarta da mijinta da ɗanta tilo da ta haifa. A nan ne fa ɗalibai gaba ɗaya suka natsu, suka gane cewa ba fa wasa ce malam yake koya musu ba, karatu ne mai muhimmancin gaske. To, sai malam ya kalli Salma, ya ce ta goge sunaye 2 daga cikin 4 nan da suka rage. Wannan zaɓi da kamar wuya. Salma ta yi jim, hannunta yana rawa, ba a son ranta ba, idanta ya cika da ƙwalla, ta goge sunan babarta da babanta. Sai malam ya ce, ta ƙara goge 1. Haba, sai Salma ta fara kuka. Malam ya ce, bismillah, duk aji ke ake jira. Daga ƙarshe dai ta goge sunan ɗanta tilo wanda ba ta da wani irinsa a duniya. A nan ne sai malam ya ce ta koma wajenta ta zauna. Duk aji aka yi tsit ana sauraron jawabin da malami zai yi. Can bayan wani ɗan lokaci sai malam ya yi tambaya, ya ce kun san me yasa Salma ta bar mijinta kuma ta fifita shi akan kowa da kowa har da iyayenta da ɗan cikinta? Duk aji aka ce a'a. Ya juya ga Salma ya ce mata, ki tuna fa iyayenki su ne suka kawo ki duniya kuma suka rene ki har kika girma. Ɗanki kuma ke kika yi cikinsa, kika sha wahalar laulayinsa har kika yi naƙuda kika haife shi. Bayan nan kuma kika rene shi. Iyayenki da ɗanki ba za ki iya sake waɗansu ba har abada, amma miji dalili yakan ɗauro ki canja shi. To me yasa kika fifita mijinki a kansu? Aji dai aka yi shiru ana jiran amsar wannan ɗaliba wadda malam ya jefa cikin tsaka mai wuya. A cikin natsuwa da sanyin murya, Salma ta miƙe tsaye tana cewa, wata rana iyayena ina tare da su suka ɗauke ni suka kai ni gidan miji. Idan na kawo musu ziyara, sai su kan tambaye ni, lafiya? Idan mijina ya yi min laifi na taho gida, sai su kira shi su yi ta bashi haƙuri, kuma su ce maza in tashi in koma gidansa. Ɗana kuma wata rana zai bar ni idan ya girma, zai mayar da hankalinsa kan sana'arsa da hidimar iyalinsa. Mutum ɗaya ne zai ƙare rayuwarsa tare da ni, shine mijina. Kuma kafin ta ƙarasa maganarta, sai duk ɗalibai suka ɗauki tafi gaba ɗaya saboda yadda ta burge su da faɗin gaskiya babu wata kwana-kwana. Bayan da suka natsu, sai malam ya ce, to, wannan shine darasinmu na yau, kuma takensa shine wani mutum ne ya fi muhimmanci a rayuwarka.